ke hadawa na taho da baiti na zana yorirawa mijin amarya babatun kushewa an yi aure na kauna yau muna yaba auren soyayya abane gani ta ce amarya ni a zuciya na ina da tambaya na wacce zana yi wa ango a wanga rana ya kake jiya take jiye a wanga rana yau bikin ku yayi taro ga masoya sun taro dole ne na yi waka dan ba za na daina ba ayya ya gidan biki ake buɗa ai shiga ta girma waye na da yin murna yau biki na girma rana ta fanuna yau ana ta yin murna dangi suna murna abokai suna murna abba Khadija an yi aure auren soyayya abane Khadija ce amarya sirrika na ku sai ku boye wa juna abba Khadija kun yo da ce da juna aure suna ciye sai ku rike juna za ku je gidan ku yau ranar ku abba Khadija kun yo da ce da juna hayya auren soyayya abane Khadija ce amarya ga masoya a yau suna da murna ga kawayen amarya su ma da murna ga abokai na ango su ma da murna dangin amarya su ma suna ta murna dangi na ango ba za su kwanta ba auren soyayya abane Khadija ce amarya shiga ta kasai ta sai ranar angwaye ga amarya da ango sun taho a jere dan gidan na kulallai an yi fajere yau fa kun yi aure kun bar yin bulaye ga Khadija ga abba aure na soyayya ne ayya awwal nake ni ne dai na yi wakar kowa shegar kowa kayan kowa gidan kowa salon kowa auren kowa sai ku nuna murna a yau lokacin auren soyayya abane Khadija ce amarya addu'a ta Allahu ya kai mu wanga suna za na zo da ganga ta dan na nuna murna ni ba ta aure shine a kai ga suna abba Khadija yawa na ta murna shagali ake yi yau ranar ta wuce